lallai waɗanda suka tsaya wajen da'a ma Allah, Allah ya ce lafi na'im, suna cikin ni'ima. Banda Allah ba wadda ya san faɗin ni'imar da Allah zai sa su a ciki. Annabi ya ce tunani bai isa ya yi tunanin wannan ni'imar ba. Annabi ya ce Allah ya tanadar mai 'yan aljanna abinda ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari, ko a taɗi ba a taba taɗinsa ba, zuciya ba ta taba tuno shi ba. fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abinda Allah ya ɓoye, ma'ana ya tanadar ma 'yan aljanna na kwanciyan hankali, ni'ima da sanyin ido ba. Allah ce ba wata rai da za ta iya hararo wannan abu. Jaza'an bima kanu ya'malun, Allah ce sakamakon abin da suka aikata. To Allah ya ce innal abarara lafi na'im, lallai masu da'a ma Allah, Allah ya ce suna cikin ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, suna kan karagu gadaje na gidan aljanna, suna kirkishin gide. Allah ya ce suna kallon junansu, suna kallon gidan aljanna, suna kirkishin gide. Alal ara'iki yanzurun, duk wata wahala ta kare, duk wani abu da sunansa masifa ya kare, duk wani abu da sunansa damuwa ya kare. Daga lokacin da mutum ya daure ya danni zuciyarsa ya bi Allah, ya tsaya akan imani, ya kyautata imaninsa, ya kyautata aƙidarsa, ya dace. Allah ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Allah ya ce kana ganin fiskarsu, Allah ya ce za ka ga hasken ni'ima da walwala a fiska kawai, ba sai ka je kusa da shi ba. Ta'arifu fi wujuhihim, za ka sani, za ka gane daga fiskarsu nadratan na'im, haske na ni'ima da Allah ya ni'imtar da su. Kana ganin ɗan aljanna, kana kallon fiskar ɗan aljanna, Ubangiji ya ce ka ga ni'ima. Allah ya ce yusqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga giyar aljanna maktum wacce take rufaffiya. Rahiq giya ne daga cikin giyan aljanna.